yau sai da kowane ne kowaye da kin nuna min munafuka da nan ne dawo nan munafuka ina ciki munafikin to ya fito mana kana ina ne na so ka ki sani ba ko munafuka idan ki a rufe baby amma ta mace ce kenan au hadda suna ma baby lallai wace ce Lawisa ba uban Lawisa ne zo yau Lawisa kai ke ce gundume man banza gundume man wofi sha ka zo ka samu yata ka ɗirka mata ciki alhamdulillah ciki ya shiga Umaira so uku ne fa a kwaso ɗaya ne fa alhamdulillah zaka ce masha Allah to ai ka kwantar da hankalinka ina nake da kwanciyar hankali kai wa yata ciki ba mata aure ba arziki na kawo maka nami ni da ka ganni nan a famu ni kadai ne a gurin mahaifina kuma iya bala'in ji da ni yanzu haka idan na gaya wa mahaifina alherin da albarkar da zai samu tana da yawa saboda shashashan uba kake da ko Hajiya ni fa ba fa na son ku rinka cin mutunci kuma yarinyar nan dole a kula min da ita a kula da ita fiye da kowa a gidan nan saboda ku ka haife ta ko kuma auren ta ne a to me dalilin ka ne Allah na gode ma da ka cika mun goshi Allah alhamdulillah ke fito daga ciki ke kawai an samu biyan bukata ni ki saka kai ashe kai tattirin dan iska ne wato babban bunzuru ne kai kenan a garin nan ko katon bunzuru irin ka kaga kwantar da hankalinka cikin nan idan Allah ya taimake ni ta haihu ni da kaina mai yanke hukunci ne zan iya yanke hukunci ba tare da Alhaji ya san me yake ba sai ka aure ta aure wannan ka kwantar da hankalinka idan Allah ya sa ta haife maka ɗa namiji zan baka naira miliyan 3 ita kuma uwar yaron zan bata naira 500,000 idan kuma Allah ya sa ta haifi mace to uwar yarinyar zan ba ta naira miliyan 3 kai 500,000 a namiji ne ma idan kuma Allah mai gida wallahi namiji mai gida mace in kuma kuka takura mata da fada da rigima cikin ya zube ya ma zai zube ya ma za a takura mata tunda kai dangin juya ne kai ka ce kakarka ita kadai aka haifa ba tun ita ba ƙara haihuwa ba to ita kuma kakar taka ta haihu uwarka ita kadai uwarka kuma ta haife ka kai kadai dangin ubanka ma haka kuka biyo kai kuma ka zama yanke dangi yanzu ka samu dangi a nan ware da gaske ai ba zai taɓa ki daina matsawa mana kwantar da hankalinka ka daina matsawa ai in ya zube ma tunda kana kusa ai sai a kawo ta ka tasa ware a to gine shikenan doke mu koma ki ba sai kai kishi ba saboda kar a je garin tishi din wannan ya lalace ku ne rabu da wannan gundume mun banza gundume mun gobi ka sai iska zo ki fita na ce ba za ki fito ba suna na Malam Daushe masu ruwan da bai dan gidan Sahura mai dan waken nan dan kallon shirye-shiryenmu ku biyo mu Hafizu TV ku danna subscribe ku danna kararrawa dan kallon sababbin shirye-shiryenmu kuna danna kararrawan nan duk wani sabon shiri zai faɗo tsindin ku ganshi